hakanan duk wanda ya yi shakkar kafircinsa shi ma kafiri ne. Wanda ya kafirta sahabban manzon Allah kafiri ne. Idan kai kuma ka zo kana tantama game da shakkar wannan kafircin wannan da ya kafirta sahabbai, kai ma ka bi shi kun tafi. Dan hodiyo ya faɗi wannan maganar, tana nan cikin wannan littafin, malamin ya kawo ta ƙarara daga cikin littafin da dan hodiyo ya rubuta da hannun shi. To shi yasa wannan littafin na daga bala'in da ya rike wa 'yan shi'an Najeriya yanzu makogwaro, saboda da Hausa aka rubuta. Na biyu, dukkan maganganun da ya ɗibo daga littafansu ya ɗibo, kai tsaye ya ɗibo. Sannan duk abin da kake da tambaya dangane da wannan malami bai ɓoye ba, sai da ya kawo lambobin wayan shi, ya kawo 080-431-62300 MTEL kenan, sannan ya kawo 080-354-54201, sannan ya sake kawo 080-2659-6528. waɗannan lambobi ne kai tsaye, musamman biyun ƙarshe da MTN ɗin da V-Mobile ɗin kai tsaye in ka buga za ka same shi. Duk abin da za ka faɗa kuma an faɗa mai, wasu sun buga sun zage shi, wasu sun yi tek sun tsine mai albarka, amma haza la yashfil ghulla, wannan ba zai maganin kishirwar da take damun ka ba. Matsala ita ce za ka iya ƙaryata shi akan maganganun da ya ɗibo daga littafan na 'yan shi'a ya kawo. Sannan daga ƙarshe ya ba da shawara zuwa ga ainihin musulmin ƙasar nan da kuma ainihin ita gwamnatin ƙasar nan wadda take rufa-rufa tana ainihin rufa wa 'yan shi'a da irin makircin da zai biyo bayan sakamakon wannan ainihin munafuncin nata. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To masu wannan tunanin kamar yadda na faɗi su ne 'yan shi'a masu bin aƙidar rafizanci da mazhabin ja'afariyanci. To sai dai akwai fitina da ta kunno musu kuma a Najeriya a yanzu. Fitinar da ta kunno wa 'yan shi'an Najeriya yanzu shine, banda fitinar da suka kira fitina tawayiya, aka samu wasu suka dare suka yi wa zazzaki tawaye, su ne su Ahmad Shu'aibu, su ne su Aliyu Tukur-Tukur da makamantansu, suka ce su ba za su yi shi'a ba, musulunci za su. Banda wannan yanzu akwai fitinar da ta danno wa shi'a ta kuma danno wa zazzakiya, ita ce fitinar wani kuma da ya je yau karatu a Iran ya dawo ya zo yana kiran su zazzaki da mabiyansu kuma 'yan daba, shine Hamza Lawal. Yana nan wani matashi ne shi ma kuma a Kaduna, zaka ji yana tamsiri, zaka ji yana karatun falsafa da mandiki, duk zaka ji waɗannan baki daya. Yanzu yana ta kwashe wa zazzaki mabiya, yana kawo maganganun da muka faɗi cewa su san cewa zazzaki ba karatu ya ba, zazzaki yana tura su suna rashin kunya. Ya ce a cikin tsarin tafiyar su ta shi'a babu cewa dan wane yayi maganar shi'a a ce aje a dake shi, aje a kashe shi, aje a yi kaza. Ya ce ana bayani ne na ilimi. To su kuma waɗannan ba ilimi, tunda ba ilimi sai me, sai naushi, sai fada. To shine sai yake kiransu 'yan daba. Don haka yanzu ɗan shi'an Najeriya in ya zo tukuna, tambayar da za ka yi mishi, zazzakiya kake bi ko kuwa hamziya, which one you dey? Tambayar farko kenan, wacce kake bi, ta 'yan daba kake bi ko ta masu karatun shi'a? To yanzu matsalar da suke ciki kenan. Allah maɗaukakin sarki ya mana taimako.